Ok, so assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A bidiyon namu ne mun zo muku da wata sabuwar hanya ne wadda za ka iya bibiyar wayar ɗan uwanka ko ɗanka ko matarka ko wani naka, ko kuma layinka idan yana ƙasa kana tunanin ka neme ka rasa ko ya faɗi, za ka iya bibiyar kiran shi. Da zarar an kira shi kiran zai shigo wayarka, da zarar an kira budurwar taka kiran zai shigo wayarka, da zarar an kira ɗan uwan naka kiran zai faɗo wayarka ko matar taka ko wani dai wanda ka kama shi. Ok, za mu koya muku wannan hanya ne da Allah ba wai don ka cuci wani ba ko ka zalunci wani. Za mu koya muku wannan hanya ne domin kai ma ka ƙaru ka ilimantu. Ok, idan yau ne farkon shigowa ka cikin wannan channel tamu, da Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shi ne zai baka dama da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Ok, da zarar ka shigo cikin wayar kamar haka za ka danna alamar wajen kira. Da zarar ka danna alamar wajen kira ɗin nan za ka jira kamar haka, sai ka danna, zai fito ma da keyboard ɗinka wanda za ka sa number kamar haka. Ok, sai ka danna alamar star. Ok, sai ka danna 21. Ok, sai ka sa star, sai ka saka number da kake so ka bibiye ta. Ok, yanzu bari mu bibiyi wannan number kamar haka. Ok, ok, ga wannan number nan mun sa ta, za mu bibiye ta. Ka gama sa number ka gama haka, sai ka danna alamar hash. Da zarar ka danna alamar hash, abinda za ka yi shine sai ka danna alamar kira. Da zarar ka danna alamar kira ka yi sani ka tura musu, za ka jira shi zai ɗan yi searching kamar haka. Da zarar ya yi searching zai ce ma gashi nan call forwarding success, ya riga ya yi. Duk lokacin da aka kira budurwarka ana kiranta tare za ku ɗaga. Da zarar ta ɗaga za ka ji abin da suke faɗa, suna faɗa kana ji, sai dai ku ringa ɗagawa tare, ko budurwarka ko ɗan uwanka ko wata matarka. Da zarar an kira su za ka ji. Idan kuma kana so ka canja, kana so ka cire wannan, abin da za ka yi shine sai ka danna hash 21 hash. Da zarar ka danna alamar kira ka senda, ka yi musu sending ɗin shi, za su cire ma wannan, sai ka canja number da kake so ka canja. Ku duba daga ɗan can sama za ku gani ya fita wani ɗan alamar call daga can sama, kun gani ya fita. Mun riga mun cire call forwarding ɗin lafiya ƙalau, sai mu canja number da muke so kuma mu ƙara bibiyar ta lafiya ƙalau. Da Allah idan ka ji daɗin bidiyon nan namu, da Allah ka taimaka ka danna mana alamar like. Idan kuma yau ne farkon shigowa ka cikin channel ɗin nan tamu, muna mai ƙara tunatar da kai ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shi ne zai baka dama da zarar ka shigo cikin, da zarar mun ɗora sabon bidiyo a YouTube za su sanar da kai. Ok, mun gode da ziyartar wannan tasha tamu ta TK 2021 TV. Idan kuma kana da magana za ka iya yin magana ta comment domin mu baka amsa. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Ok, da zarar ka shigo cikin wayar kamar haka kana kallon bidiyon mu kamar haka, abin da za ka yi shine sai ka danna mana alamar subscribe, ɗan jan rubutun nan kamar haka. Ok, da zarar ya ɗan matsa za ka ga wata ƙararrawa ta fito daga gefe, sai ka danna ta ita ma kamar haka. Ok, sai ka ta baka option guda uku, sai ka danna alamar all na farko kenan. Ok, da zarar ka haka, wannan shine zai baka dama da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.